firgice ne kina ta haka kina ɗaga waya sama. Wallahi wai network nake yi ma shaguna uku na je ana tura min data amma baya yi. Sako ya ki zuwa. Gashi nan kana gani? To ai bawa Allah matsalan mu ɗaya da ke. Tun daga bayan layin can tun daga can haka nake ta fama sai jijjiga wayan nan nake. Nayi tun da nake tura hoton nan ya ki zuwa. Shi ainihin bawan Allah ma da yake bai da uzuri yana tunanin ni ne ban turo mai da hoto ba. Ni ma gashi. Data ta ki yiwa, data sai da na sa data 300 sau uku. Lissafi ya ki yiwa. Zuwa zan gurin mai shagon nan duk rigimar da za a yi da ni ban kina tube ya shigo ya mai ɗiban karama hukaciya ba. Ai ni ma in ga maka da ni namiji ne, ai ni ma da sai na taya ka. Wato ko baiwa Allah saboda haka wannan matsala ta data ni ban ma san daga ina take kenan. Ajin da za a yi na hakura wallahi. Ya za a yi tura data uku a hebba ni kadai ne ma mai matsala ba. Hatta ni. Ai ba kai kadai sai ma problem din data. Wallahi tun dazun na fito. Wai lafiya na ga ko rigima kuke na kuma dai a firgice. Ba wannan ganar rigima amma a shirye nake da shigar rigima saboda an cuccuce ni a harkar datan nan fa. Sako ya ki tafiya naira 900. Kuma ba na ga kamar fada. Duk matsalar mu daya. Duk ɗaya ne. Duk jirgi ɗaya ne ebo. Harka tun da nake tura wannan sako ya ki tafiya. Na ya haka na wulwula ba ya ki. Data ba kwanaki kuma a ce mun ta kai kuma bayan haka ma ya maki. Na bude data ma imaji samun nan baka. Ayo. Katana. Wannan lambar ita ce so uku ina bayar ita ana wannan da wayar ka tana bude ana a bude take ran janjan za ta ji ta shigo ne. Alhamdulillah Allah gafurar rahim subba Allah mai iko sako ran janjan sako ya je a yayi wahala nake ta tayi Allah gafurar rahim ga message ya shigo na gani na gashi da taron janjan gashi ya sako yana ta alhamdulillah sako yana da masha Allah wannan ai an huce takeici wallahi sai mu tsaya muna tacewa muna tantancewa bara gurbin mai data da kuma na gaske wannan Allah mai iko Nawara Digital Connect ni ma da website ɗinsu nake amfani. Nawara Digital Connect. Nawara ka san ni din ne tun daga makarantar Malam Badamasi. Nawala Digital Connect. Sai wannan haka kai ne da wala din kenan. Ka zaurara zan ba ku komai full address nasu da inda zaka same su da yanda zaka samu wannan daga wannan matsala ta. Za a tura min data mai kyau ran janjan. Kana kwance a gida. Gashi message yana shigo min waya ta. Zai me san ran janjan. In Allah ya da daga wannan matsala ta ku ta kare. To alhamdulillah. Akwai zan ba ku lambar wayar su. Yawwa ya kamata wannan kamfani a ba mu lambar wayar su saboda ai shikenan duk masu bara gurbin masu data nan mun daina haka. Alhamdulillah. Zan ba ku lambar su. Yau domin ko da ba ni ko ba na nan za ku sai mu ba ɗan uwa da abokan arziki ma kana kwance a gida zaka ji an turo ma da to wannan harka ta yi ko kuma ka bude website din baiwa Allah ba ke ba takeici wannan ranjanja gashi nan kana ganin shi hayowa Nawara Digital Connect wai su wannan Nawara Digital Connect ai na suke a zaune suna zaune ne a unguwar Zangon Dakata nan Zangon Dakata can wannan birnin Kano zaka iya samun su a ta yanar gizo-gizo www.nawaradigitalconnect.ng. Alhamdulillah. Ba wa iya kai Abba Waya da kuma Khadija ba. Kuma na gida da kuma masu kallo za ku iya samun Nawara Digital Connect lambar waya kamar haka ko kuma ta yanar gizo-gizo www.nawaradigitalconnect.ng. Nawara Digital Connect. Wato ko Nawara Digital Connect.